Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a Zakiza TV. Hafsat Zaki suna da kuma kamar kullum ni ke kwararo bayani. Wato kuna iya bina a shafina na Instagram wato @Hafsat Zaki ko kuma @Zakiza TV duk wanda kuka zaba. To jama'a masu kallon mu yau da na shigo filin da maza ne kuma na shigo ne domin in ba su amsar wato irin maganganun da kuke yi. Irin maganganun da kuke yi yana damuna so saboda haka yanzu na shirya ni ma ganawa wanda zan watsa muku. Da fatan kuma kun shirya kuma za ku iya bada amsa. Kuma na san idan kuka ji wannan kun san ba ku da gaskiya. Na san yanzu wasu suna gyara zama wasu ce Hafsat Zaki nan ta fara maganar gaskiya a yi ta da wando. Maganar gaskiya ba a yin ta tsirara. Saboda haka mu je zuwa. Na farko da kuke cewa wai mata ɗin iska ne, mata karuwai ne, mata menene ga tambaya na. Ka taɓa ganin inda mace ta ɓula kanta da kanta? Idan ba ku gane abin da nake nufi ba, ina nufin ka taɓa jin inda wato ƴa mace da kanta ta zama da kanta wato wanda ba ƴa mace ba? Bai yiwuwa. Ka taɓa ganin mace ta yi disbajin kanta? Namiji yake ɓula mace. Ka taɓa ganin mace ta yi wa kanta ciki? A ina ka taɓa ganin mace ta yi wa kanta ciki? Namiji yake yi wa mace ciki. Ka taɓa ganin mace ta yaudari kanta cewa wai za ta auri kanta da kanta? A ina ka taɓa ganin shi? Ku kuke wannan harkar? Ku kuke yaudaran mata? Ku huhuda su kaman kwano? Ku sassaƙe su kamar rake, ku lallashe su sannan ku dawo kuma ku ci biredi ku yaga leda. Bayan kun gama abin da za ku yi sai ku dawo kuna yi wa mata rashin mutunci. Tika da ku 'yan shekara 50, 'yan shekara 60 da wani abu. Sai ka ga mutum ba kunya ba tsoron Allah ya zo kofar gida yana neman yarinya 'yan shekara 14, 'yan shekara 16 saboda tsabagen rainin hankali. Su waye suke wannan aikin? Maza. Su waye suke barin matansa a cikin gida ba su da kuɗin cefanen da za su yi girki sannan ku fito kuna ɗiban kuɗi kuna ba wa 'yan mata? Aikin su waye? Aikin maza. Su waye masu yi wa matansu ƙarya cewa za su yi tafiya su tattara su koma hotel su je su zauna da 'yan mata? Maza. In ci gaba ne? Saboda akwai su lodi saboda naga abin na kuma ya zama rainin hankali. Sai an yi magana sai ku ce wai mata 'yan iska ne ko kuma 'yan menene? Idan mata 'yan iska ne ku 'yan guguwa ne. Wannan magana a buɗe take. Su waye masu zuwa su yaudari 'ya'yan mutane su ce za su aure su bayan kun gama musu kun musu gaje-gaje kun musu ratatata kun tarwatsa su sai ku da ku ce ba ku aure su ba. Wasu ku da yawa sun ma 'ya'yan mutane da ciki. Wasu ku da yawa sun yi ma 'ya'yan mutane ciki sun zo sun ce ba nasu bane. Sannan bayan na irin ku ne masu zama a majalisa ku ringa cewa ai yar iska ce ai wannan ai gaba ɗaya ta gama zuba da ciki ai wannan ai ba za ta haihu ba. Bayan aikin ku ne. To menene za ku ringa cewa wai mata 'yan iska ne? Ina mazan suke? Babu mazan. Idan aka kasa ku kashi 100 ga baki ɗayan wato ina nufin kashi 90 a cikin ku na rantse da Allah 'yan cin kasuwa ne. Da kyar za a samu kashi 10 na kirki. 'Yan cin kasuwa ne gaba ɗaya a zo a wuce. Sannan ku ce wai ku kuna neman ma 'ya'yanku maza na gari a garin yaya. A ina ai wannan ba zai yiwu ba Alhaji. Ai ba zai taɓa yiwuwa ba wannan abin da kuke nufi kuna wai kuna so ku nema ma 'ya'yanku mazaje na gari. Kai na gari ne? Kai ba na gari bane. Ka je gonan wani kai barna dole a zo gonan ka ayi barna. Idan kai ɗaya za a yi biyu, idan kai biyu kuma za a yi 5, balle wasu ku suna da 50. Saboda haka kuma ku daina kuskura ma ku ringa tunkaro mutane da magana wai yara yan iska ne 'yan mata. Ji wani maganan banza maganan wofi. Bayan ku kuke haddasawa. Wani zaka ganshi a teburin mai shayi yana cin kaji, yana cin nama, yana cin kwai, matar shi tana gida tana fama da tuwo miyan kuka. Wani zaka ga yana ɗiba 'yan mata a motar shi yana watsa musu AC, matar shi tana fama da mashin ko keken napep. Sannan ku zo kuna cewa wai mata 'yan iska ne? Ai mata su ne 'ya'yan mutunci. Wallahi mu ne 'ya'yan mutunci, mu ne masu alƙawari, mu ne masu amana. Mu muke zaune a cikin gidajen ku duk wuya duk daɗi, mu girka muku, mu ba ku ci, mu ciyar da ku abinci, mu ciyar da ku jin daɗin dare. Amma saboda tsabage rashin mutunci sai ku zo ku buɗe da ku ce mana wai mu ne wai ba mu da mutunci, wai mu ne 'yan iska. Bayan ga ku kuna fita akan titi. Duk matar da ka aura a cikin gida take sai inda kai da ita. Haka kawai za ku ringa mu TV ne ku ne remote din kun dinga daddana muke nan kuna canza channel. Amma sai ku zo ku zauna kawai kuna gaya mana maganganun banza. Gaskiya wannan bayi bane. Ku canza. Ku canza idan kuma ba ku canza ba mata za su je yajin aiki saboda ya kamata mu haɗa kai mu je yajin aiki. Na ga rainin naku ya fara yawa. Hafsat Zaki sunana kuma anan zan dasa aya insha Allah.
kuma ba zan ba da haƙuri ba kuma gobe ma sai na ƙara